Umar saboda na tsani mata. Haka ne, ni yadda nake ji a raina tamkar an halicce ne na zama wani bangare a gare ka. Ina nufin da zai yin abin da ke sa Abin yana ba mamaki rashin haɗuwar ku da ita. Ta ba komai za mu ga abin da ya kamata a yi. bai kamata cikakken namiji mai kamala da ƙwarjini kamar ka ya zauna cikin tunani ba. To lafiya za a ce tunda babu wanda ya mutu. Ka ce muna da babban baƙo kwanan nan. Na faɗa maka idan har abotar mu da ni da kai ta kai abota kar ka yadda ka ji. Safiya kada ki ce za ki rabu da ni domin in kika rabu da ni zuciyata ta iya fashewa. Wani asibiti ne? Ok, gani nan zuwa yanzu, gani nan zuwa. Sai kanki misali ne ke da kwalliya su kuma. To ai ni ma ita ce ummu. Ita ce wata nake faɗa. Domin ni yanzu tunanin yadda za a fitar da kaina daga cikin bala'in da kika sanya ni. Amma yanzu ki sa dole sai na bayyana gaskiyar abu. In ga isa tsakanin na da ki. So sai dai ku yi haƙuri. Umar Allah ya masa rashi. Caja makatu ba ya goya mai lafiya kuke nema haka da gaggawa? Ya kamata ka kula gurin shan magani sosai, kada ka yi wasa da shan magani. Kaje san kai momin ci ko momin mu Me sunan ka? abba suna nasa ko malamomin su Me kwanin karatun ka? Ai haka ke. diploma ne. Me sanar ka? Ni dai marubuci littafin Hausa ne amma kuma har yanzu sun wallafa ba. Ka wanko kafa ka tafi gidana.